Waiter. Ga barka da zuwa. Yawa barka da aiki ba. Barka da ga me za ka mu? Akwai ci ko? Akwai ci. To da Allah ka kawo mini ci yanzu amma ba. Ba matsala ba. Yawa to ka ɗau da dambun naman. To ba matsala. Baka ji ba da wannan nawa kenan? Ke 10,500. 10,500? Wannan ba su kai ba. Bayan Kurowi ID ɗinka sai na samu ta wallet ɗinka. Kaga Kurowi kuma me Kurowi? Kana so ka ce mun kuna nan wajen amma ba ku san me Kurowi ba? Na san Kurowi. Kana business din? Kana arewacin Najeriya baka san me Kurowi ba? Ban san Kurowi ba. Kurowi ai wata sabuwar manhaja da namu dan arewa ya kirkiro ta domin ɗabbaka al'adunmu da kuma harkokin business ɗinmu da harkokin siyasocinmu duka a ciki za mu iya in kana kasuwanci yanzu kuɗinka za ka saka shi a ciki yanzu idan na zo sayayya nan kamar bankin ka ne zan saka ma kuɗinka a ciki hankali kwance ba tare da mun taɓa kuɗi ba. Cikin kwanciyar hankali in wani yana wani kasuwanci a can za ka iya gani a can ka masa magana ka siya abu ya turo maka shi ta nan wajen ku yi chatting da yan uwanka na gida ka yi komai da komai hankali kamar yadda sauran applications manhajoji na chatting suke shi ma haka yake amma ya fi su shi gaskiya saboda shi kaga ana sako haka shi ma wallet ɗin shi wannan Kurowi yana da advantages da dama za ka haɗu da mutane kowa da kowa a gaisa yan uwanka na gida can duk za ka wannan ɗinsu ka ce baka san Kurowi ba? To in dai haka ne to gaskiya New World Tips and More za mu sa a bude business account da account ɗin Kurowi. Ya kamata. Domin akwai personal account akwai business account. Za mu bude business account. Sosai ma fa dan abin da yanzu ma za ku ga ni ta shi zan samu kuɗi. Yawo. Mai kyau mai kwalliya ta kare mutuncinta kaya ta sa jiki shigar al'adarta Kurowi chat san ba shi barin mai yin bauta yana kare mutunci da dukiya yi wahala. Kurowi dandali na sadar da zumunta siyasa kasuwancin mu a zamanance manhajar Kurowi chat yanzu shi ake yayi. Adamu Garba ne ya kirkiro shi Kurowi Ciyaman IPI solution ne mai Kurowi manhaja ta farko ce a faɗin Najeriya domin sada zumunta a dukkanin nahiya. Kurowi ta wuce su babatun ma ayyo haɗi ita ce raba gardama Kurowi. Ga wayata a sauke mini application ɗin Kurowi a wayana. A sabi ke Kurowi. Wai kina so ki ce mun ba ki da Kurowi? Babu. Yanzu wannan kwalliyar ai da tuni a'a. Yawwa, ranka daɗe, da Allah ni ma ina so a sani a wannan tsari na Kurowi. Kai ma ba ka da Kurowi? A'a ba ni da shi ya kamata a ci, ni ma da shi cikin wannan tsari. Kai ce. Kai ma me? Kurowin ba ka da shi? A'a, me? Shi Kurowi ɗinnan da kuke gani sabuwar manhaja ce da za ku iya duk wani harkokin ku in kai ɗan bol ne, in kai mawaƙi ne, in kai menene za ka iya harkokinka a ciki. Cikin kwanciyar hankali ba tura muku zan yi ba. Ku ne za ku buɗe Play Store ɗinki in Android ce, in iPhone ce da kai ka buɗe Apple Store ɗinka ka yi downloading cikin minti kaɗan ɗauko ka registration ɗinka in personal account za ka buɗe su amma na business ne za ki iya buɗewa da za ki yi harkokinki na sai da online business ɗinki za ki buɗe account ɗinki ke a ciki duk hanka cikin ku sauri da Allah ku sa Kurowi. Aiko yanzu nan ma kuwa. Ku je ku yi yanzu da kushi.